Danna subscribe kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Domin a rika sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. To iya abin da zan ce dai wannan karya ne. Na'am. Ban san da wannan maganar ba, ban kuma taɓa jin ta ba. Har muka yi aure da shi muka rabu da shi ban san ta ba. Ban taɓa jin ta ba har muka zo ga rabuwa mutane suka so ɗan faru haka a cikin mutane aka magana ba a kawo sunan ma Hamisu Breka cikin test ɗin ba saboda ba abin da ma ya shafa Hamisu Breka ba ne a ciki. To haka ko ni ba ni da dalilin da zan ci akwai wani mawaki a cikin masana'antar Kano da ya shigo cikin maganar aure na da shi saboda maganar aure na da shi ba ta shafi Kano ba maganar aure na da shi ni da shi muka yi aure da iyayena da iyayensa da magabata na. Da ka san shi a rayuwa na duniya duk abin da za ka yi idan ka yi shi zuciyanka ɗaya. To ka samu nasara a ciki. Muka tashi rabuwa da shi Allah ya kawo saɓani kuma ni ba saɓani ba na samu da shi ba ina zaune a cikin gidana ya zo ya ce mini in shirya zai kai ni gida in ga ummata ta zo daga Gombe na ce mishi to na tashi ko na ce gaishe ta daga ranar ya mun waya ce mun bai jin daɗi yana hanyar dawowa na ce mai to Allah ya dawo da shi lafiya ranar auren mu ya zama kwana 36 kenan ranar Alhamis ba na mantawa washe gari Juma'a da safe ya ce mun mu tashi mu fita za mu je mu anguwa muka fito a ranar ya sake ni a kofar gidanmu ya ce ya ranar aure na ya cika kwana 37 da shi kenan ko wata biyu ban yi a gidan shi ba ya sake ni. So amma min sannan da ya sake ni ba ni da dalilin sanin dalilin da ya sake ni na farko kenan. Iyaye na kuma kaga dole su tuhume shi wajen sanin meye dalilin sakina. Da aure ba mu zauna ba iyaye na babu ta hanyar da basu yi dan su san dalili ba bai bayyana musu kansu ba ma babu irin neman shi da basu yi ba kullum kira suke oye kansa ma yake kwata-kwata da kar a gan shi. Na'am, so amma mami me kike tunanin ya kawo zargin Hamisu Breka wanda aka ce ko a lokacin da kina gidan auren tun kafin kuma ki aure kina sa waƙoƙin shi sannan ko lokacin da kika aure a cikin wata biyun nan kina zowa a wajejen shi wanda ake tunanin kamar shine ya hure maki kunne ya sa a hashi kika ta abubuwan da kika ga dama hashi Adam din ya sake ki kika dawo a cikin masana'antar fina-finan Hausa kina ci gaba da waƙoƙi da Hamisu Breka. Ya kike kallon waɗannan maganganu da Alali yayi? To wannan ƙarya ne saboda ba da Hamisu Breka kaɗai na yi waƙa ba kafin na yi da Hamisu Breka na yi da mutane da yawa. Sannan bayan da na yi da Hamisu Breka na yi da mutane da yawa. To kaga ko wannan maganar ya zama ƙarya ce sai da in hasada ne a cikin ta kawai. Tunda ba wai Hamisu Breka ne kaɗai na da shi ba bai yasa ba a ce sauran ba. Kaga kenan wannan hasada ce. Idan na fahimce ki dukkan maganganun da aka yi na cewa Hamisu Breka shine ya hure maki kunne har ma yau da reki a kika kashe auren ki ba gaskiya bane ba kenan. To banda abun ka Hamisu Breka ba uwa ce ta haife shi ba uwa ce ta haife shi kuma aure aka yi tukunna aka haife shi to dan me shi zai kashe min aure saboda ni ba ni da hankali ina da hankali ko ina son shi na aure shi ku tambaye shi ba auren soyayya muka yi ba auren soyayya muka da shi ba na kiyayya ba muna kaunar sunan mu ni da shi muka yi soyayya kuma ni da shi muka haɗu ba haɗa ni aka yi da shi aka ce lallai sai na aure shi ba auren soyayya muka yi da shi sannan kuma da ya tashi auren soyayya tsakanina da shi saboda yana da wata manufa a zuciyar shi na yanzu auren sakin wawa na ya nemi abu bai yana tunanin ba zai samu ba shi yasa ya aure ni da ya aure ni kwana 37 ya sake ni. Menene ya nema bai samu ba? Menene ya nema kenan bai samu ba? To yanzu idan mutum haka kawai da kuɗinka da mutuncinka da arzikinka da iyayenka na sunna da suka haife ka in ka san darajar aure za ka auri mace kwana 37 ka sake ta. Ka gane abin da nake nufi? Za ka auri mace kwana 37 ka sake ta ko wata biyu ba ta yi ba a cikin gidanka ko shekara ba ta yi ba. A ce ka sake ta ba tare da dalili ba kuma a neme ka faɗi dalilin ka ki faɗa ka ce kai baka san dalili ba muka je station aka tambaye shi me dalilin sake na yace shi in yace ga dalili yayi ƙarya in yace na mai laifi ba ƙarya yake yi. To ka ko ni na fi shi shedu. A yanzu haka zaki kai akalla shekara nawa da rabuwa da shi? Zai iya kai shekara 1 da wani abu.